It's time for the love. Agenda mix. Ayyau gani ga DJ Augusta ba su sauki. Wanda ka sake sa mana sautin DJ Augusta din nan ba. Na kwari kullum DJ Augusta. Ku ci gaba da danna subscribe a channel ɗina mai suna DJ Augusta kamar dai yadda kuka sani. a yaren so kunne na ya toshe. Ni ma haka ne a yaren so kunne na toshe.
subscribe na YouTube channel nawa wato DJ Obista TV. Na kwari kwanan DJ Obista, ku ci gaba da danna subscribe a channel ɗina mai suna DJ Obista kamar dai yadda kuka sani, yayin da in ci gaba da kawo muku zafafan sauti na kallo da na saurara. Number 5, number 4, number 3, number 2, number 1, the DJ Obista sauti. Kin
shi